dafa ba munafukai ba su yi tasiri ba su so su ja da kai sun lalace su so su ja da ikon lillahi Allahu ya hana sun balballe kashin da sa kake bukwan dutse wata ya ja da kai ya lalace Allahu ya kare ka su kusa san Kano alada baba ke ga wani baba wata ya ja da kai ya lalace karya suke maza su yi bari ba kusa san Kano alada baba Rabu ya kare ka na buɗe su tasiri wa su tasiri wa kafu kai ba su tasiri wa Allah ji su sarki sinu su bai ci amana ba da ci amana ba sarki sinu su bawan Allah ne kullum karatun alkur'ani sarki sinu su mai imani ne mai dogaro ga Allah ne babba Allah ya lamu da wasali yake a wurin Allah ubangiji ya yi da dafawa yo da karewa ubangiji yo da karewa Allah kare yunwa ba da kare yunwa ba ke gaba ne baba kai kake faɗa a yi dubawa waye ja da kai ai ya kasa ƙarya suke maza su bari ba in ka sa kake mun bari da kowa ya ja da kai ya ba ino marga ne babban dutse ko mahaukaci ya gane wala kuma mahaukaci su ya gane abu ya dafa ba Allah kare ka ni direba ne mai yin waka ɗan jihar Kano su magana muna da ɗamagana su san Kano alaga babu abu ya kare ka ni direba ne mai yin waka ɗan jihar Kano su magana Kano garin kwana ne dole ne dole kare ka jihar Jigawa ai sai madalla garin kuma na dole gaida ku dole in gaida ku ɗan jigawa dole in gaida ku ai sai madalla su san Kano ya gaida ku bai ci amana ba kanan mu bai ci amana ba mota za ta yi mun jeje da wajen kun gaida su kan kyautan motan nan in ka tashi kai duwa idan kai mun kyauta wata su ne suke da takardewa Allah ya fi sa da takardewa sai in dinga kallon kokawa ban san hanya ba da za na zo gaban ka in yi ranta har kuwa ina ta zo ma ta su ce da ni in kowa Allah zai roƙa an rasa ku shi ke wadawa za ku ka ba mu ke rayawa Allah ka raya mu ke rayawa ya ba ni ba mai kwacewa ai rashin baba duk na daren mai kukawa ashawala san gata ba na wajen uba mai kukawa da kowa ya wace ni dai dan yaro na da an kira ni maraya ne wai ko Allah ki dafa ni maraya ne ashawala ni maraya ne rashin uba bai shiryawa ne karfi babatun a ce ne kokawa ai dole mu koka tuka san dan yaro ai babu karfin gaba iya ne ma ba dole shawara ci ne nisa rayuwa muna da kokawa koka da babu zumunci mu ci nisa kowa na sai wala mu kokawa kowa ya ware na shi a kan yi da fara na da nesa ƙwarai ko na ji na yi karatun allo ai ko da daga ido na yau kuka na roƙi Allah na abubuwa arhamani sarki ya Allah kai kake da ikon dafawa kai ka bani dama ya Allah taimaka mini kan waka ta yi zancen waka ta ƴan uwa su zo su biyo zance zo su biyo zance su ce da ni na lalace ba lalacewa ne ba sai ma nake yi su ce da ni na susuce Allah ka ba mu abin da za mu taimaka neman abinci ni na fito zance yan uwa ku gane kalmata baraya kenan yana nema abu gane kalmata
gyara mana Allah ka kwace mana kuma ku gane kalmata Allah kai mana kare da talauci amma da karfin Allah kare da ni na susute Allah kai mana katangar karfi da talauci alƙudirati iko Allah ubangiji ya yoda da dafawa kare mu Allah kare jihar Kano wal iradatu daga Allah ne ubangiji ya yoda da dafawa Allah ya shirin rusa mana kasar mu Allah wani kausin Allah wani rabbana ya yoda da karewa gyara dokokin kasar mu a koma daidai sharar mutum ko da aljan rabbana ka yoda da karewa Allah ka ban gaskiya Allah ka ban makan gaskiya ni direba ne mai wakan nan ko kuce da ni mun ce ban ci amana ba rabbana ya yoda da dafawa kanu maraya ne sun san Kano Allah dafa ma ubangiji ya yoda da kare ka yoda da kare ka ya rusa shirkan makiya wasu zo Kano ba za su yi ba gaskiya muke neman daukan hasana suna da tsarewa rabbi an su kasawa dan wasu karkace al'umma ubangiji ya karewa rabbi ya kare mu rabbi ya kare mu ba da kan ba akwai sarke sun taho da niyyar ne cuta sun taho da niyyar kowaye ya tsaya fa sai sun sare ko kwa ayo sabon zance su sabon diga su harbewa na zancen wannan ba zancen wannan ba zancen wannan Allah ba ke karewa Allah ya dafa masa raki